shine kawai ya tura ni ɗaki ya kulle kofa kuma. Shike, kai ka ji abin da wannan ta faɗa? Allah ƙarya ake mun, ni ban san abin da ya faru ba, kawai sharri ne. Kai, daga kanka ka kalle ni, ka kalli idona. Cire wannan fesa gaban jaka. Gaya min gaskiya, ina sauraron ka. Allah bai ni ko wallahi ba san wannan abin, ƙarya ne kawai sharri ake mun. Kai Zubairu ka ji tsoron Allah. Kai, wasa bakinki, ina ruwan ki? Hukuma tana magana, wai nake a ciki? Ai kuwa ita take da bakin yin magana saboda yarta ce. Har a gurin nan akwai wanda yake da bakin da zai yi magana bayan ita ne? Kai kuma awa, ina ubanta kai awa. Ni a kawunta. To uban yana ce ya yafe. Ba za mu yafe ba. Ya isa ka. Iso da. Nan fa police station kuke. Wajen doka ne. Dan haka ku bada shiru da Allah. A nan wanto ya ini ne ya sage. Ranka dade mai unguwa kaji abinda shi wannan ya rubuta. Kuma bayan an ce a zo gunka domin sasanci daɗin kowa ana wata ga wata. Amma kaji abin da ke faɗa.